once again. رمضان يدنو سعادة خافقين يدنو لنا القرآن والإيمان ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, ina muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama in gabatar mana da karatun da muka shirya a cikin wannan watan Ramadana, inda insha Allah za mu dinga cirato wasu ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam muna karantawa domin mu karu da juna gabaki ɗayan mu. Kasancewar mu almajirai ne, da inda nake karantawa da abokan da suke saurare, muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah ta'ala abinda za mu karanta daidai a cikin wannan karatu, ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ladashi. Kurakuren da za mu yi a ciki, Allah ya yafe mana kuma ya shafe su a cikin zakatan waɗanda za su saurara da wanda za su kalla. Insha Allah za mu amfani da wannan dama mu karanta hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu dan yi bayanin wasu daga ciki based on fahimtar mu da kuma karancin ilimin da muke da shi a yau wannan rana ta Juma'a. Insha Allah za mu fara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. akwai wani hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an karbo hadisin daga Abi Umamata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من يد السفلى وابدأ بمن تعود. عن أبي أمامة أنكر بدك أبي أمامة رضي الله عنه ألا قال مسيدا قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذا الله تلا أمنت الله ثبت أغريش ياتي اليد العليا خير من يد السفلى. wato ma'ana hannu na sama ya fi alkhairi akan hannu na ƙasa. wabda biman ta'ul, kuma ka fara da makusantanka. wato abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi al-yadul ulya, hannu na sama, wato hannu mai bayarwa, khairun min yadis sufla, ya fi alkhairi akan hannu mai karba. al-yadul ulya, hannu na sama shine wanda yake bayarwa, khairu shine mafi alkhairi min yadis sufla, akan hannu na ƙasa, ma'ana hannu mai karba. wato yan uwana, abinda wannan hadisi yake karantar da mu a koda yaushe, hannun mai bayarwa ya fi alkhairi akan hannu wanda yake karba. a koda yaushe, a kullum mu yi kokari mu zamanto mu muke bayarwa. ku ji abinda annabi ya ce ba, al-yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun sama ya fi alkhairi akan hannu na ƙasa. hannu mai bayarwa ya fi alkhairi akan hannu mai karba. wannan hadisi yana magana ne akan stingy people, masu irin mako, ba wanda ba su son su dinga bayar da abinsu. to ka sani wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannu wanda yake bayarwa shine mafi alkhairi. kada ka zama kullun kai ne da yadda sufla, hannu na ƙasa. kakka bari hannunka ya zama ƙasa a koda yaushe a ce kai ne mai karɓa, ka kake bayarwa. ko a cikin makaranta ko a cikin abokanai, irin a zo za ku ci abinci, wasu suna makon bayar da kuɗi, kana da aka cire ka bada. Allah sallallahu ya ce masu irin wannan hannun su ne mafi alkhairi. always give. akwai irin wannan masu karin magana furwa ake cewa givers na balak. wannan magana hadisi ne ba, masu bayarwa wallahi ba su rasa. annabi akwai wani hadisi da masu Allah sallallahu yake cewa ma naqasat sadaqatu min mali, sadaka ba ta rage komi daga dukiya. wa ma zara Allahu 'abdan bi 'afwin illa izza, ma babu abinda Allah ke kara ma bawa wanda yake da rangwame ba ce daukaka. kun ga ashe wanda yake bayar da abin shi, wannan shi ne sani. kaga ga irin ko cikin abokai kamar baka san ciwon kanka ba, kowa aka zo da abu zai boye dan Allah ka cire ka bayar. ko cikin makaranta kuna zama da abokananku za a yi shopping, wannan shi yana da wayo baya so ya cire nashi bayan, cire ka bada. Allah sallallahu ya ce wa idan masu bayarwa din a koda yaushe su ne mafi alkhairi akan wanda suke karba. Allah ya ba mu ikon bayarwa. saboda stinginess bai ba, in ka da kai ka bada. bayarwa da yawan kyauta bai hana, bai sa ka talauci, sannan kuma wallahi mako bai sa ka arziki. kuma Allah sallallahu ya ƙara cewa
wabda bi man ta'ul kuma ka fara da iyalanka. Kun ga kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa kamar ma wajibi ne ga duk magidanci ya dinga kyautata iyalan shi, yana ba musu kuɗi. Kamata ma a ce duk wani wanda yake da iyali a ce ya ware wasu kuɗaɗe da zai dinga ba ma iyalin shi duk lokaci bayan lokaci, saboda annabi ya ce yadul uliya khair, hannun bayarwa ya fi hannun karba. To kuma sannan aka ce ka fara da iyalanka, wabda bi man ta'ul, ka fara da makusantanka. Iyalai sun shigo, in baka da iyalai, brothers, like mutane suke da kusanci da kai, ka bada, ka dinga farawa da su. In ga wannan yana da cewa bai kamata ba ga mutum ya fara daukar abin shi da ba mu wani nesa da shi bayan ga na kusa da shi suna so. Akwai cikin suratul baqara ina ga aya ta 214 haka, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin. Aka ce akan wasu tambaya annabi shin wa za su ciyar idan suna dukiya, za su ba mu dukiyar su. Qul ma anfaqtum min khairin, abin da za ku fara ciyarwa na alkhairi, aka ce falil walidayni, duk duniya duk abin da ka fara samu na kuɗi ko wani abu, falil walidayni, iyayenka aka so su fara ci, daga su sai wal aqrabina, makusantanka. Sannan an shigo da matarka, kaninka, abokinka da sauransu. Allah ta'ala ya ba mu ikon amfani da wannan hadisi, ya ba mu ikon bayarwa a koda yaushe. Wallahu musta'an. Sai hadisi na gaba, an abi umamata al-bahili radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aqra'u al-qur'ana. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa aqra'u al-qur'ana, ku karanta al-qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, domin shi al-qur'ani yana tahowa ranar al-qiyama yana mai ceto ga mutanensa. Wa aqra'u suratul baqara, kuma ku karanta suratul baqara, wannan alif lam mim. Aka ce fa inna akhadha baraka, domin riko da ita suratul baqara albarka ne. Wa tarakaha hasara, sannan rabuwa da ita ko kuma rasa ta hasara ne. Wala tastati'uha al-batala, kuma al-batala ba ta tasiri akan ma'abuta kan suratul baqara. Aka ƙara da cewa wal batalatu sihra, abinda ake nufi da batala shine sihiri. To kun ji abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqra'ul qur'ana, ku karanta al-qur'ani. Annabi yana muna umarni, read al-qur'ani, karanta qur'ani, domin ku san cewa al-qur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyamati, domin shi al-qur'ani za a taho da shi ranar al-qiyama shafi'an li ashabihi, yana mai ceto ga bayan shi. Duk wani ceto da kuka ji ana cewa wani zai zo da riga mai aljihu dubu kaza ya sa wani buge ce, kun ga mai ceto ne. Wallahi al-qur'ani, wallahi al-qur'ani kawai ya isa ya sa ka shiga aljanna. Ka tsara Allah, ka tsara manzo sallallahu alaihi wasallam, ka dinga yawan karatun al-qur'ani, saboda ko shakka ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-qur'ani zai zo ya ceto ga ma'abuta shi da ashabi, mutanen shi. Tsakani da Allah yanzu mutane, kai ne kalluna, yaushe rabon ka karanta al-qur'ani? Gudu muke zaune nan, just ka tsaka makanka adalci, kawai ka buɗe qur'ani haka kawai ka buɗe ka karanta, in dai ba sallah kai ba. Wallahi wani na iya wata, wani zai iya wata 3 shekara bai karanta al-qur'ani ba, jira makaranta ya ce ba. Gayu mu ji tsoron Allah, kana barin secondary school ka je jami'a aje qur'ani, ka ware wani dan lokaci at least, ko da su ɗaya ne a rana haka tafiye shi ɗaya, saboda Annabi ya ce fa inna hadha al-qur'ana ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. To kowa kuma in kana karanta zaka shiga cikin ceton wannan al-qur'ani a ranar al-qiyama. Kuma kun san falalan karanta al-qur'ani, ka karanta shi da harafi ɗaya lada 10. Allah, akwai cikin wani kauli da ake cewa a suratul baqara da Ali Imran za ta jagoranci al-qur'ani, amma za su zo da kafa guni ko kuma Allah ne musu wata halitta da wannan surorin su zo, za su zo. Ina ga akwai shi a hadisi na gaba, zan makaranta insha Allah. To kun ga ashe al-qur'ani ba karamin falala gare shi ba. A cikin al-qur'ani babu wani ilimi da babu, a cikin al-qur'ani babu wani technology da babu. Qur'ani shi kadai ne littafin da ya kai yawan fifofin shi wanda ake iya haddacewa. Falalar qur'ani tana da yawa fa. Babu wani littafi da ya daraja al-qur'ani. Ka taba ji wanda ya haddace maka mudan biology? Just misali kusa, bai yiwa. Baka taba ji ka taba ji wani mutum da ya haddace maka Bible? Ba a haddace. Qur'ani shi kadai ne littafin da yawan papers din shi suka kai haka. Page ne ga al-qur'ani.
pejuka ne bila adadi a alkur'ani mai girma, peji kusan 600 ko da wani abu nan kai dan lissafi dan motsi to amma haddace mutum 1000 haddace qur'ani, miliyoyin mutane a duniya sun haddace alkur'ani. To cikin mu'jizozin alkur'ani shi kada yake iya haddacewa, sannan kuma wani falala da kake da qur'ani duk inda ka je cikin duniya qur'ani guda ne. Kai da ka gonan kasar ka baro kasar in ka je ka shiga masallaci ka ana kan da surar da ka iya ta zaka ga mutum baka jin yaren shi bai jin yaren ka, amma an ka zo karanta alqur'ani abu guda za ku karantawa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, duk duniya ita ce. In ka je China sai ka ji ana karanta Fatiha lafiya lau, ka tashi ka bar China ka je wata kasa zaka ji ana karanta Fatiha lafiya lau, duk duniya ita ce. Amma Bible akwai bashin ne shi bala adadi. To Qur'ani yana da falala sosai, babu wani littafi da yake cikin duniya wanda ya kai greatness in wannan littafin alqur'ani. Allah ya ba mu ikon gode shi, wallahu musta'an. في حديث نغبة عن النواس بن سمعان الكلابي رضي الله عنه قال أنك تقول نواس بن سمعان يناتشيوا قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم يناتشيوا يؤتي بالقرآن يوم القيامة ذا أذود القرآن أنا القيامة ذا أتهود القرآن وأهله da mutanen wannan alqur'ani alladhina kanu ya'maluna bihi, wa'inda suka kasance suna aiki da shi alqur'ani. Taqaddamu suratul baqara wa ali imran, suratul baqara da ali imran za su jagorance shi. Kun ga aka ce yukta bil qur'ani yawm al-qiyamah, za a taho da alqur'ani ranar al-qiyama wa ahlihi, ayyul ahlul qur'an sune alladhina kanu ya'maluna bihi, sune wa'inda suke aiki da shi. Ka sani kuma akwai ba nan gizon ki saba ba, karanta qur'ani kawai ba shi zai cece ka ba, sai ka shiga cikin wannan sharadin alladina kanu ya'maluna bi, ka kasance kana aiki da shi. Duk abinda qur'ani ya hana ka hannu, abinda qur'ani ya ce ayi. To yau mutum nawa yake aiki da alqur'ani? In ka duba alqur'anin nan abu nawa ya hana wanda kake a duniyar nan, ai ba su da adadi. To mu kamanta, at least mu kamanta wurin yin amfani da abubuwan da aka ce alqur'ani. Ko me kake ja da abu, ko ya kake ji da abu, inda alqur'ani ya zo da hukunci akan shi kawai ka aji da bayan alqur'ani. Alqur'ani shine littafin da kamar guideline ne na komai ma. Cikin alqur'ani an yi maganar rayuwa, ba abin da ba a magana ba a cikin alqur'ani. Alqur'anin nan ya tsara mu da za mu yi rayuwa tun daga tashi bacci har kwanta bacci. Da in ma shiga ban daki babu abin da alqur'ani bai zo mana da shi ba. Alqur'ani ya ce in ma like yanzu let's talk about rayuwar mu ta matasa a jami'o'i na karatu, ɗaliban ilimi. Cuɗaɗe ne tsakanin maza da mata, shaye-shaye, yawan tabarruji, saƙon Allah da yawa, babu abin da alqur'ani bai hana ba. Alqur'ani ya ce wala taqrabuz zina, kar ku kusanci zina. Kusantar zina, kun san wannan aya wala taqrabuz zina faɗin da take da shi, wala in kwana za a yi ana bayani akan wannan kusancin ba za a iya gamawa ba. Wala taqrabuz zina, akwai abubuwan da yawa sun shigo ciki. Kar kai shiga ta banza ta mata, magana da wadda ba muharramanka ba, keɓancewa da mace da ba muharramanka ba, chatting, yin magana da bata dace ba. Alqur'ani ya ce kar ma ku kusanci abu ne, kar ma ku kusanci zina. shaye-shaye alqur'ani ya hana mu, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fastanibuhu la'allakum tuflihun. Sannan ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir yas'al, a cikin suratul baqara yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, aka ce in sun tambaye ka akan kayan shaye-shaye da kayan maye, qul fihi ma ithmun kabirun, a gaya musu cewa a cikin abubuwan shaye-shaye akwai zunubi mai nauyi. Alqur'ani babu abin da bai taho da shi ba. To in dai kana son ka shiga cikin titon alqur'ani, ka shiga cikin alladhina kanu ya'maluna bihi, wanda suke amfani da alqur'ani. Dakka zaman to ana ce ma ran ma malan ga sani ga shagala, ya mutum yana buga iskanci sai a ce kusan hizo 40 ne akan shi. Wallahi ka so mu ji tsoron Allah. Ka haddace wani nau'i na fandar cewa alqur'ani amma baka aiki da shi, wallahi ba za ka shiga cikin ceton shi sai kana aiki da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da alqur'ani. Allah ya sa alqur'ani ya zama to hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allahu musta'an. Sai hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu qala
an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yaqbir kabirana. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yaqbir kabirana. Baya tare da mu, laisa minna baya tare da mu, man lam yarham saghirana, wanda duka baya rangwanta mana ƙasa da mu ko na ƙasa da shi, wa lam yaqbir kabirana, kuma baya girmama na sama da shi. Wannan Qur'ani yana magana akan masu like rudeness, like kaga wani attitude shi is very rude, ka sani wallahi inda kai mutum ne mai bala'in ji da kai da girman kai da rashin rangwami ga kananan ka da kuma rashin biyayya ga mayanka baka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da abin da Annabi ke cewa laisa minna baya tare da mu man lam yarham saghirana, wanda yake baya rangwanta mana kasa da shi. Za ka ga wani irin wanda yake kasa da shi bai isa ya rabe shi bai ji wani daɗi. Ta ga wani akwai wani hadisi da ake cewa Allah sallallahu alaihi ke cewa ku sani inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti 'ala rifqa ma la yu'ti 'ala al-unfi wa ma la yu'ti 'ala ma siwahu. Annabi ke cewa inna Allah rafiqun, lalle Allah mai sassabci ne, mai tausayi ne, mai sanyin hali ne, kuma Allah yuhibbur rifqa, yana son sassabtawa. Kuma Allah yu'ti 'ala rifqa, Allah yana bayarwa ga masu sassabtawa. Ma la yu'ti 'ala al-unfi, abinda bai bayar ba ga masu tsanantawa, kuma da abinda ba ma la yu'ti 'ala ma siwahu, da abinda bai ba mu wannan su ba. A wani hadisi ne kama da wannan. Allah mai rangwame ne, kullum ka zamanto in dai aka zo magana a kanka an san kai mai sanya hali. Kan ka zamanto ana kiran sunanka a ce wani kusan tsauran ra'ayi da shi, ba kyau. Mu zamanto masu sanyin hali, mu zamanto masu sassabtawa a koda yaushe. Ka zamanto mutum mai sanyin hali, musamman ga na ƙasa gare ka. Za ka ga wasu ba su rangwanta mana ƙasa da su, wasu za ka ga ba sa rangwanta mana ƙasa da su, sannan kuma babu wani wanda ya isa musu magana ko wanda ya fi su. Kuma za su sallallahu ya ce tabbas masu irin wannan halin ba sa tare da mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon amfani da wannan hadisi. Allah ya ba mu ikon zamantowa masu rangwame ga waɗanda suke na ƙasa da mu, kuma ya ba mu ikon girmamawa ga waɗanda suke na sama da mu. Wallahu ta'ala a'lam. A nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na daren yau. Abinda muka faɗa daidai ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ladashi. Kurakuran da muka yi a cikin wannan karatu Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ya shafe shi a cikin zukatan waɗanda suka saurare mu. Wallahu ta'ala a'lam. Kafin mu ƙarasa wani sani ba, cikin abokan da muke karatu da ku akwai wanda yake da wata magana ko kuma wani abu da zai ƙara mana, ko kuma a dangance da wannan hadisin da muka karanta akwai wani abu da like you want to ask a question, ko za ka iya adin wani abu a kai? Kamar hadisi ne hadisi ne muka yi? ba mai hadisi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kusan duk wanda yake yaro inda ya je islamiyya ya san wannan hadisi. Inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, la yanzuru ila suwarikum, baya dubo zuwa ga surorinku wa amwalikum, da dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai yana kallo zuwa ga zuciyoyinku wa a'malikum, da ayyukanku. Yanzu wannan hadisin abinda yake magana ku ji, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya dubo zuwa ga soyayya. Kyawun ki na banza ne in baki ga Allah, kyawun ki na banza ne in baki ga Allah, ba shi Allah yake so ba. Wa amwalikum, da dukiyoyinku, in kai alƙaruna, wallahi Allah baya dubo zuwa ga wannan dukiyar ta, saboda shi ya baka ita. Babu ma abu na banza a duniya irin arziki, tunda Allah yana ba maka yana ba wa musulmi arziki. Ba komai bane dan ka kana kuɗi ka bar tunanin ka ko wani ko ka fi kowa. Wallahi kuɗi ba komai bane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda suka fi kowa a wurin Allah su ne wanda suke da takawa a cikin to ku sani, walakin inna Allah yanzuru ila qulubikum, Allah yana kallo zuwa ga zukatanku wa a'malikum, da ayyukanku. Kun gani ashe zuciyar mutum ita ya kamata a ce ya fi tsarkakewa. Ko kaga kana abu dan Allah, ko kana yin wani abu ana ma kallon banza, ka
tsarkake zuciyarka. Don't do anything to impress society or to impress someone. Ka samu ranka cewa kai kana yi don Allah ne, domin in ka tsarkake zuciyarka wannan zuciyar ta ita Allah yake kallo. Abin da za ka yi duniya inda ka tsarkake zuciyarka a kan shi ka huta. Sannan sai kuma ayyukanka. Dukkan mun nan kowa ya san abu na kwarai da yake aikata, ya san kuma na banza. Allah ya sani. An ce hasibu anfusakum qabla an tuhasibu lakum wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Kai magan ka hisabi kafin a maka. To abu biyu ne Allah yake kallo a cikin dan adam, al-qulub wal a'mal, zukata da kuma ayyuka. Kun ga ashe ya zama dole a gare mu tsarkake zuciyoyin tsarkake zuciyar saboda ita Allah yake kallo, wa a'malukum da ayyukan da kuma ayyukan. Ka sani shi in ka ce da sallah 5 don Allah wani aiki kake yi wa ubangiji, wani aiki, wani particular act kake yi wanda yake maka sabin as wani extras. Shin sallolin 5 ma amma karba ka san cewa sun karbu ba su karbu ba, haka da yi akan ko an karba. To ya kamata mutum ya zama to in ma business kake yi kullum tunanin ya za a samu more profit, in ma karatu kake yi kullum tunanin ya za a kai kwabarin wannan syllabus fara wannan. To haka wannan ayyukan su na Allah, kullum ka fara tunanin me kake yi. Inda kana sallah 5 kullum dan Allah in ka ji karatun nan daga yanzu kai introduce nafila. Kun ga nafilfili wallahi wani nafilan da yake ta bayan ya sallar da za ta cece shi. Ka samu wani extra activity, extra act da zaka dinga yi wa ubangiji kuma domin shi. Akwai wani zaka ga very playful somebody amma duk ya gama sallah nan inda ba shi za ka tashi ya kafa. Ina son su da yawa za ka gan su bala'in wasa da su amma suna da kokarin nafila. To kuma kansu suke ma, kamar misali irin bari bayar misali irin sallar azhar ana nafila bayan an sallame. Kana gama sallar azhar ka tashi ka kawo raka'a 2 kafin ka fita masallaci. Inda za ka yi ɗaya kai raka'a 4 minti na za ka yi raka'a 2. After maghrib to isha kai ga kuma shafa'i da wuce. Dan Allah ya mu fara shafa'i da wuce, in ba kai ka fara, in kuma kana yi ka rike. In ya kasance ka yi structure rayuwarka da nafilolin bayan salloli sun zama maka kamar farilla, to alhamdulillah kana da wani extra activity da kake yi. Sannan sadaka, kaga an buɗe kwano a cikin masallaci ana ansar wani like tips haka na sadaka, sai ka sa. Almajiri kaga yana baran kuma ka san yana da kuɗi kuma da shi, inda ya bara aka ma ka ba shi. Kai mutum ko ƙarya yake irin masu zuwa su yi faking matsala su ce roƙonka suke yi, duk wanda yake da arziki ba zai roƙo ba. Ni dai believe ina Allah ga su zo a media su ce maka babansu ya mutu, ba su da hali, za a kore su gidan a haya, daga ji ka san ƙarya suke. Ko da ka san ƙarya ne, inda wannan particular mutumin da yake maka magana yana da wata 1 million ko 100,000 cikin account, wallahi ba zai roƙe ka ba. In dai believe ina saboda haka duk wanda ya tambaye ka kowane ne inda kana da gaba shi, inda ka san kana da abu ka bada. Saboda wannan abin kayan shi don Allah act ne wanda Allah zai kalla a a'malikum, zai kalla a cikin ayyukan. Sadaka akwai extra abu, sadaqatu burhan, sadaqatu dafi'u lil bala. Sadaka tana kore bala'i. To ka zama to mai yawan bada abu. A ta kule ɗinka ana ganin baka san me kake yi ba, a zo a maka bada. In dai abin duniya ne ka samu bayar, wallahi zai zo maka inda baka tsammani. Allah ta'ala ya ba mu ikon mai kokarin increasing kyawawan ayyukanmu. Sallar nafila ne, sadaka, faɗin gaskiya, tasbihi, kana da baka komai bakin ka saba da astaghfirullah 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 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma za ka ga wani sallah 5 din nan ma wallahi ne yake ita bayan ta cikin lokaci. To wa'in ga 5 din ma baka gama su ba bare ka tunanin wani extras. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon zama cikin mutanen kirki wa'inda a duk lokacin da Allah ya kalli zuciyarmu ya ganta fal da haske, saboda wannan tsoka ce a cikin jikin mutum. Idan ta yi kyau to dukan jiki ya yi kyau, in ta lalace kuma dukan jikin ka ya lalace. Sannan in za a kalli ayyukanmu ana aza su cikin mizani, ayyukanmu na ƙwarai su kare ja, Allah ya samu ciki. Allah ya ba mu ikon zama mutanen kirki a koda yaushe. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, saboda babu abin da fi shirya. Allahumma hadina siratal mustaqim. Allah ka ba mu ikon shiriwa, ka ba mu ikon bin hanya madaidaiciya. Allah ka ba mu ikon yin abu domin ka kare mu daga riya.
wallahu ta'ala a'lam. ina ganin anan za mu tsaya sai Allah ya kai mu wani lokaci. subhanakallahumma bihamdika